masu tambayoyi wannan yana tambayan akwai hadisi da sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sayyidina abdullahi ibn abbas wanda aka ce ya hada zahar da la'asar da kuma magriba da isha ba tare da tsoro ko ruwa ba. Shin wannan yana nufin ya halatta ma mutane, ya jaza ma mutane su iya hada zahar da la'asar ba wani uzuri? To wannan hadisi dai an san shi kuma ya zo yana nan cikin Bukhari ma akwai shi. Hadisi ne wanda Jabir bin Zaid da Sa'id bin Jubair wa Abdullah bin Shaqiq al-Aqaili duka sun roito shi. Abdullah bin Abbas ya ce yana Madina ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada tsakanin azhar da la'asar ba tare da wato lokacin ruwa ba tare da wani tsoro ba. Ka'ida na hada sallah tsakanin azhar da la'asar ne dama ko cikin halin tsoron yaƙi ko kuma cikin hadari ko kuma cikin duhu ko kuma cikin tabo, hanya ya zama da tabo, to cikin halayen nan ana iya yin wato ana iya hada salloli azhar da la'asar da magriba da isha. To amma wannan hadisi na Abdullah ibn Abbas ya zo, amma dai malamai sun fassara shi akan cewa hada sallah azhar da la'asar ko magriba da isha ba dalili ba komai din ba zai yiwu ba. Amma abin da ya faru shine Annabi ya jinkirta sallah azhar har ƙarshen lokacinta, amma cikin lokacin azhar din ya yi ta, sannan kuma ya yi sallar la'asar din a farkon lokacinta. ta kaga ya hada su fita ɗaya ne ya musu, ya fita daga gidan shi ɗaya ne, ya yi sallar azhar kuma ya yi sallar la'asar ya koma ya shiga, wato abu fita so biyu da masallacin ne aka sauwaƙe ma mutane. An gane ko abin nufi? Yawwa ya jinkirta sallar azhar zuwa ƙarshen lokacinta, la'asar kuma farkon lokacinta, magriba kuma ƙarshen lokacinta, isha farkon lokacinta. Wannan idan mutum ya yi zai yiwu, amma fa ba kullum ba ne in akwai wani dalili. To amma dai jam'i wanda yake an yi tifaki a kansa shi ne dai ko akwai ruwa ana iya haɗawa, wato a cikin lokacin azahar la'asar sai a yi ta tare da azahar. Ko an gane ko abin da yawwa, in akwai duhu ko kuma akwai tabo ana iya sallar isha a lokacin magriba, bayan an gama magriba a yi sallar isha. Wannan ja'izi ne. Saboda haka hadisi ba za a ce mansuki ko ba za a yi aiki da shi ba, amma tawilin shi dai shine cewa an jinkirta a zahar kaɗan kuma an kan gaggauta la'asar kaɗan, aka yi su da lokaci ɗaya, amma wannan ma lokacinta wannan ma lokacinta. Magriba da isha ma haka yake.